Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi muku barka da zuwa tashan mu mai albarka mai suna Fadar Asraru TV domin samun ingantattun bidiyon mu masu ƙayatarwa da kuma albarka kaman na asraru da na koyon ramli domin ci gaba da kawo muku su yadda ya dace. To ku yi subscribe da like da zarar an ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan burji na biyu wato sauru turabi ne. A cikin taurarin ramli yana ɗaukan tauraron rahika, sannan tauraron nasaratul dakila. To wannan burji yana da sa'atul mushtari, ma'ana yana cikin sama ta shida. Tauraro ne fari, yana karkata zuwa ja, kuma yana cikin sama ta shida. Yana da burji kamar yadda muka ce sauru turabi. Sannan yana da ranarsa ranar Alhamis. Yana da mala'ika Israfilu. Sannan yana da sunan Allah ya Kabiru ya Muta'ali. To idan mai wannan burjin shiga dama zai karanta ya Kabiru ya Muta'ali adadi ƙafa 12 ko ƙafa 12,000 ko ƙafa 2,000. Haka dai har kwana 12 ko kwana 2. Ƙaramin adadi shine kwana 2, babba kuma kwana 12. To bayan an yi wannan wurjin ya Kabiru ya Muta'ali ƙafa 2,000 ko 12,000, to za a karanta wannan sura Al-Qur'ani wal adiyati dabaha da wal asri innal insana lafi khusr. Wa'annan surorin guda biyu za a karanta kowacce za a karanta marra ƙafa 1 ko 3 ko 5 ko 7 ko 9 ko 11. Sannan kuma wannan burjin yana ɓullowa cikin falaki na 6 kuma yana tsayawa cikin kowane burji wata 13. Yana shuɗewa cikin kowane falaki shekara 13. Ana danganta shi da dukkanin wani abu mai rahama da hankali da ilimi da haƙuri da hikima da kunya da karama da ƙasƙantar da kai da sanyin zuciya da kuma kama kai da sakin fuska ga kowa da tsafta, wato tsaftar jiki da tsaftar tufafi. Sannan idan mutum na da burji kamar yadda muka ce turabi, ga garin da ya dace ya zauna da kuma mata da ya dace mutum ya aura. Idan mace ce kuma da mijin da ya dace ta aura. Idan namiji ne da matar da ta dace ya aura, sannan kuma da sana'ar da ta dace mutum ya yi. To idan mutum na da burji turabi kamar wannan sauru ɗin, to ana so ya auri mata mai suna Fadimatu, Fauziya, Fa'iza, Farida, Humaira, Halimatu, Sadiya, Ɗayyibatu, Sa'imatu, Sa'adatu da dukkanin wani farin sunan ƴa mace da ya fara da harafi na fa ko kuma sa ko ha. Sannan idan mace ce take so ta yi aure take da wannan burjin, to za ta auri dukkanin wani ɗa namiji mai harafin farkon sunansa fa ne ko kuma sa ko ha. Sannan idan mutum na da burji turabi, to ana so ya zauna Bauchi, Enugu, Jigawa, Delta, Zamfara, Imo, Sokoto. Har wa yau idan mutum na da burji turabi, ana so ya yi sana'ar fulotai, sana'ar dillanci, sana'ar noma, sana'ar turaruka, sana'ar magunguna na gargajiya da na turawa, sana'ar sayar da dukkanin abin hawa. Alhamdulillah. Layin farko ya zama shine